zan ce ma 'yan ƙasa shine su yi kishin ƙasa, su yi kishin ƙasa, tunda mu mun yi yawo ƙasashe da yawa, mun ga wanda 'yan ƙasa ga kishin ƙasarsu ga a ce a yi ta siyasa. Tunda siyasar nan ba wanda za ta barkata mana, kenan mutane su zage damce, wanda zai noma ya ta yi noma, wanda zai sana'a ya ta yi sana'a. Hakanan dai ne za mu yi mu ceci ƙasanmu. Sunana Mustapha Kadiri Muhammadu, ni ne abin ga mai kamfani wanda aka ce ma Muradu. To yanzu dai Muradu tana da shekara shi ce ma kamar shekara 6 hakan ga da an ka yarka ta. To a Hausance kasan muradi, to shine da zabarmanci aka cewa muradu. Muradu kamar bukata hakan ga. To abinda sani zaɓi suna dan dai na jima cikin harkoki, nima ina cikin harkar saye da saida, na gade shi ne nima wanga sana'a da kaga ina yi. Don sunan da ya zo min ga kai da ce in an ka samu muradun nan, sunan nan zai samu karbuwa, tunda da an ce muradu an ƙare magana. Kenan duk wanda ya zo da buƙatar shi insha Allah za mu biya ta. To alhamdulillah kai, tunda dai muna bisa yanar gizo sosai, muna da abin da aka ce ma page Facebook da su TikTok, to mutane na dibe mu sosai. Insha Allah dai alhamdulillah ba. Kowa na zuwa, amma shi da in ce ma mata sun yi kokari. Mata suna saye sosai, tunda muna kawo shi in ce masu abin ga kayan electronic hakan ga mai ba su tayya kamar kayan ɗaki. To kayan muna kawo da Turki, muna kawo da Belgique da Canada, duka muna samun kaya. To wani bi kuma daga nan ma muna samun kaya, kamar yanzu wani yana da bukatar kuɗi, yana da kamar wani salon ne haka ko ta tele ta da ya kaso ya saida, kaga yana zuwa wurinmu ko mu sayi ko mu samu mai sayi. To ma'aikata dai waɗanda annan dindindin yana da kamar 5 hakan ga. Amma akwai abokan aiki suna da yawa. To alaƙa mu dai mai kyau ce, babu matsala, muna gane mai juna. Su ma'aikata wani bi ina zarnashe su mu gani abin da ya kamata. Wala ƙalubalen babban da wanda zan ce ma na huskanta shine abin ga kamar ni ta ya nika in so kaya in kawo, to kuma ina so in ta yi Europe, cewa da Belgique hakan ga ko Almanya in so kaya. To ambasadin nan na Faransa su sun ka hana mini visa, kuma duk inda na tai sun san an hana mini, so 5 ana hana mini visa. Don ka dan shi ne ka gani ka taya Turki ina siyo kaya. To amma in na samu hanya da zan taya Belgique ko Almanya, can ma akwai kayayyakin da naka so in zan kawowa mutane su same su da sauki nan ga, tunda ka san mu farashin mu mai sauki ne muka sa. Allah ban san mene musu ba, ni dai na san da duk takardun da ya kamata a bada ina da su, na cika ka'idodi duka da ya kamata a cika, amma sun ƙi bani. Na tambaye su sun ƙi bani amsa, na tambaye su me yasa ba su bani amsa ba. Kuma shi ne ai she so faɗa mini ko, she so faɗa mini, amma sun ƙi faɗa mini, kawai sun ƙi bani amsa. To abun ya yi mini zahi, amma ka san Hausa sun ka ce wani hani baiwa ne, da sun ka hana mini vizan, kaga yanzu ina taya Turki. Alhamdulillah Turki ma yana samu wanda nika so, don insha Allah za mu fara zuwa kuma su China da su Japan duka mu gani.
To gaskiya shi in ce ma mun shi jiki, mun shi jiki don kayanmu sun zo sun sauka kotonu sun ka iske wannan takunkumi. To yanzu mun ka rasa ya za mu yi, daga baya dai mun ka juya kayan an ka bi ta Burkina. To nan ma an wahala tunda kaya sun yi abun da ya yi kusan wata biyu bisa hanya, gaskiya an wahala. Don yanzu mu abun da kiran da muka yi ma gwamnati, muna son gaskiya gwamnati ya saurare mu tunda mu na 'yan kasuwa, mu ga saka ma ƙasa kuɗi, mu mun ka san kenan abun daga gyara mu. Ina jin shugaban ƙasa na Benin ya yi magana kwanakin nan, shi da kaina ya gane kore ne, kenan gaskiya muna roƙo ga president de la republique a gyara mu, a buɗe mana tunda hanyar nan ta Benin ta gyara mu. In dai gaskiya aka so fi sabilillahi harkar nan ka hanya ta Benin ta gyara mu, tunda kaya da sun taso kwana biyu kwana uku suna Nyamai, abinda aka kashe a lokacin na 'yan miliyan nafsa transport da transit kaya su taho hanya mai kwana biyu kwana uku. To kaga yanzu shi ya zamanto wacce hanya ta Burkina shi ka kashe abin da ya yi miliyan 5 kuma mota ta yi abin da ya yi wata guda bisa hanya. To kaga kenan ba a samu sauki ba. Kenan mu muna jin do masu cewa a bar Benin in nan kawai abun ga a bar sauraren su, ko za a bari dai a sanya za a yi a tsara abun, amma hakan ga gaskiya ana nan ga wahala. Kenan mu abun da muka so a gyara, tunda dai ya gane ya yi kuskure, ka gane, shi kenan a bar zancen, tunda dai mu mun kai asara, kuma mun ce ba matsala, mu mun mai da komi wurin Allah. Kenan a gaya za a yi a gyara gaskiya, a buɗe hanyar nan ta Benin. Shayin ce ma dai lokacin da an kai juyin mulkin an yi 'yan kwanaki, minister na commerce ya yi rankwantar mu nan chambre de commerce, don ka mutane sun faɗi albarkacin bakin su. To tun shi dai mu dai ba a koma kiran mu ba, don ka shi kuma irin wannan kaga ya kamata zuwa ana gamuwa a tattauna a gani menene matsalolin. Tunda yanzu kaga motoci na can hanyar Burkina tsaye, sai kaga convoy an ce ai wata guda, wani bihiya da wata ba a samu convoy ba. Kenan ni na yi imani da in an ka zamna an ka yi magana, ga sojawa, ga duwan, ga 'yan kasuwa, ga chambre de commerce da kowa da kowa, za a gane menene matsala. Don dole ne shi an zamna an tara kowa da kowa a yi magana a ga ina ne matsalar ga hitowa. To kasan lokacin na da an kai taron na, shi in ce ma taron da surtu bisa shinkafa na an kai magana, tun daga lokacin nan babban matsala ta shinkafa ce. To tun da kaga an ka ce ana ta kai ba a ta kaya, to lokacin nan dai mu ba mu yi magana ba, tun da dibin na akai a gani ya ne za a yi a kawo shinkafa, tun da ta damun mutane, tun da mu kasa abubuwan da muka kamar kayan ɗaki na da wane ne, kenan in mutum bai koshe ba kaga ba a zancen kayan ɗaki. Wala. To a ɓangaren ruwan da shaidan ce ma kamar mu babu wata dogo alaka da mu, tun da mu da transitor na muka magana. To transitor shi na ga ganin duwan, kenan ka gani mu nan ba mu san yana ba ake ce yana aka ka gane ko mai, kamar muna so duwan ta waye muna kai a kwatanta muna ya ne harkar transit yake. Muna so vraiment ya kamata a yi sensibilizan commerçant ko importateur zan cewa, tunda kaga tun can wurin ɗauko kayan akwai yalla takardun da ya kamata mu tambaya a bamu. To kaga wannan duka in ba mu sani ba, she mu tawo da kaya haka nan ba mu amshi takardu ba, she in mun zo nan ga ka gani she abu ya zo mana da tsada ko wani abu. Kenan ya kamata a kwatanta ma mutane ga wanda tsarin yake, kuma a ce ko waɗanne kaya ga wanda aka duwan insu. Don wannan duka muna so a waye mutane kai bison yahi a ce komi transitor kawai ya sani. To kaga saboda irin wannan wani bi akwai kwaruwa, amma in ka san komi kenan ba wanda za a yi transitor ya ɓace ma. To donc ni je pense que
sandika na importateur shi ya kamata ya wannan kokari. Kenan dole in mun ka haɗa ƙarhin mu mun kai magana da murya guda, dole za a tsaya a saurare mu. Do abubuwan da ba mu so za a shaye mana kukan mu, amma in ana ta yi wawware hakan ga ka gani shi ai ta wahala. To har yanzu dai ni dai ban da labarin kungiya ta masu irin wagga sana'ar tamu. Kenan tana yiwa dai zuwa gaba dai yalla za a cire kungiya, amma yanzu dai ban da labarin ta. To kasan kungiya yana shi, akwai kungiya guda ta importateur, syndicat des importateurs yana shi. To ita dai ce mu ba mu da labarin ta, ba mu san me take cike ba. Kenan shine ya kamata mu ma duk a samu cike, ka gane ko, in ya so mu kawo ta mu gudunmuwa. Tunda yau ya kamata a ce da kungiyar da chambre de commerce suna aiki tare. Kenan duk inda adda kwai mutum mai irin wanga aiki namu, kungiyar tana da labari ne, ka gani. Kenan tana iya tuntuɓa ta ko chambre de commerce na iya ba su lambar mutum ko wani abu, tunda dai mu ba mu san inda kungiyar ba take, ka gani. To mu da abinda muka so, ka kawo zancen matasa, to muna so a sa matasa cikin tayyaga. Tunda mun yi remarken tayoyi da yawa da aka yi ƙasar gashe, kaga matasa an maida su dabra, ba a sauraron su, sai a ce yara ba su san komi ba. Shi kuma zamani wanga dole shi da 'yan zamani. Kenan muna so gaskiya a samu cikin tayya, tunda su tsohi akwai experience su, mu kuma akwai ilimi na zamani da gare mu. Kenan ka gani an ka haɗa ƙarhi da ƙarhi, shi kaga tayya ta yi tayya. To ni dai ga gani na matasa akwai waɗanda sun kasan ciwon kansu. Ba iya cewa matasa ba su san ciwon kansu ba. Akwai waɗanda ba su san ciwon kansu ba, akwai wanda sun kasan ciwon kansu. Kenan ita wagga tayya in za a yin ta, shi a diba a gani a yi ta da waɗanda sun kasan ciwon kansu, waɗanda kamar ire-iren mu, ka gani, da mun ka samu kuraje mun kai girka kamfanin mu, ka gani muna ta yadda shi. Kenan kaga irin mu ba a ce ba mu san ciwon kanmu ba, don ka ire-iren mu ko suna da yawa. A'a ni ba ban nan ga neman wani matsayi ko wani abu. Ni abin da nika so komi ya tai daidai. To abin da dai zan ce ma 'yan ƙasa shine su yi kishin ƙasa, su yi kishin ƙasa. Tunda mu mun yi yawo ƙasashe da yawa, mun ga wanda 'yan ƙasa ga kishin ƙasarsu, don ba su yarda a zage ƙasarsu ko wani abu. Amma mu lokacin nan shi kaga mutane su da kansu ga zagen ƙasa, amma yanzu ga alamu mutane sun fara ganewa. To shine nika so in ce ma 'yan ƙasa rama su yi kishin ƙasarsu. Inda mun kai kishin ƙasar mu, yau kaga su America su China duk da sun kai nisa saboda kishin ƙasa ne, kuma sun ka zage damce sun kai aiki. Kenan shi mun koma ga aiki, kuma shi an koma ga aiki ga a ce a yi ta siyasa, ko tunda siyasar nan ba wanda za ta barkata mana. Kenan mutane su zage damce, wanda zai noma ya tayi noma, wanda zai sana'a ya tayi sana'a. Hakanan dai ne za mu yi mu ceci ƙasanmu. To iyali, akwai iyali. To akwai mata guda da biyar suna makaranta. To har yanzu dai babu wanda ya sa, amma ina nan ga waye musu kai, tunda ina so su yi karatu tukuna. Ina kwatanta musu da in sun ka gama karatu ina so su zo su tayar da kamfani. Kenan wannan do yana gare ni akai. Ina so in diba in gani wanda zai karatun commerce, wanda zai contability, wanda dai za su zuwa su tayar da harkokin zuwa gaba. To ni da abincin da na so shine shinkafa. Miya ina son miya goro danya. To bangaren abubuwan sha ina son madara, ina son hura. Yawa.